Idan ana so a kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewa maso yamma, 'yan hizban mu ma sun isa, ba ma sojoji ba. Wani zai ce ta yaya? A turke makiyayen mu duka a wani gandun daji, a ba mu hizba dama su je domin su tantance kuma su tattara zakka, su fidda musu zakka. Kuɗin da za a tatso a jikin makiyaya na duka Najeriya zai isa a gina bariki guda 5. Ministan tsaro Christopher Musa ya ce duk makami ɗaya da ake jefa ma 'yan ta'adda ya kai miliyan 150. To guda 100 ya kai biliyan 1 har biliyan 150. Dokar a harba, a ɗauko kuɗin a gina bariki guda 5. Ɗaya a gina shi a jejin birnin Gwari da ke Kaduna, ɗaya a gina shi a jejin Kuyambaina da ke Kebbi, ɗaya a gina shi a jejin Rugu da ke Katsina, ɗaya a jejin Sububu da ke Sokoto, ɗaya a jejin Aja da ke Zamfara. To kenan an makazamin jejin ƙawanya. Makiyayen mu kuma a killace su a wannan gandun dajin, sannan kuma a rika fidda musu zakka duk shekara saboda ba sa fidda zakka. Ko ni ya taba ganin suna fidda zakka? To kun ga kuwa dole ibtila'i ya dingi fada musu. Makiyaya na fama da barayin shanu a duka West Africa, amma banda Alje. Gwamnatin ƙasar Algeria tana karɓan zakkan makiyaya. Kun ga ko dole Allah ya kawo musu dauki. Daga nan sai amfani da shawaran Air Rufa'i, modern ranching, kiwon zamani. To ta yaya? Shanu in sun kai 1000 a filin da bai fi girman filin kwallo guda 5 ba, zaka kiwata su. Tas, kamar yadda aka zamanantar da noma. Noman shinkafa da mutum 1000 ke yi a Najeriya shine mutum 1 ke yi a Thailand. Kasashen da suka ci gaba, bohol kawai za a gina ma kowane makiyayi, sannan a bashi wani iri na ciyawa. Irin ya fashi ake kamar yadda ake yafa tumatir, idan ka yafa shi yau, gobe jibi ya fito. Shanaye za su ci su bulbul, kuma sannan babu ruwansu da yawo. Kaga anan za a samu shanu mai nauyi, sannan kuma za a samu karancin zirga-zirga. Kuma karancin zirga-zirga na ƙara haɓaka shanaye. To me zai faru? Manoma sun huta da barnan makiyaya, makiyaya sun huta da cin zarafin 'yan banga da mutanen gari da jami'an tsaro. Matasa za su samu aikin soja, bandit kuma ba su da mafaka. Don haka manoma da aka hana noma a arewa za su samu dama su yi noma. Saboda karancin abincin da muke fama da shi a arewa, har da rashin noman da ba a yi a arewa. Makiyaya za su kai 100,000 a ƙasar nan, bandit ko ba su wuce 20,000 ba. Fitinar shi ne bandit na zuwa riga-riga, ko ka ba da ɗanka a shiga bandit da shi, ko kuma su dawo gobe su sace maka dukiyarka duka. Sai zama ba su da mafita, suke ba da 'ya'yansu ana zuwa suna shiga bandit. To menene mafita? Yanzu a taimaki makiyaya 80,000 inda suka rage ba su shiga bandit ba, ko kuma a kashe bandit. To ko an kashe bandit, matsalar da aka kirkira mana auto renewal take. Yau inda aka kashe bandit 20,000 din nan, ba za a jima ba za a ƙara samun wasu 20,000 din su ma sun fito da tsagerancin. Dole sai an bi wancan hanyar, domin matsalar ta riga ta faru. Wannan consultant din matsalar kamata in yi shi a rubuce, in kai ma gwamnati, in karanta masa su biya ni. Saboda ita wannan matsalar gurbatattun masana halayya ne suka kirkire ta, wato psychologist. Wani ma abin da na karanta kenan shekara 7 nazarin halayya, amma ni ba gurbatacce bane. Ta fannin kawo mafita, kuma in dai za a amfani da wannan mafitar, sai an samu ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar nan. Idan aka bi wannan ka'idan, Najeriya sai ta bi kowace ƙasa da shanu a duniya. Allah ya samu dace.